na tan saram ada irin mollon ta yoga barabare munna baran yobe nam karatun nan gobi nasa gwaka azumin nana ke fufuni ga dina no ibada ni ba masalaki mi do ibi tama haji tabo haji ko wo kana mabana mi ta haji ko saboda gobi haji bana gwa wata ma maka amma wata ma haji bana to ke bi tama maka ala sabil misal ibi tama ke ya haji ba ke bi da haji zan oba leta ke ya haji ba to ibada mi ba to gwaka ta ibada kwai to ga man ni ba an ni ba firu kan fukshi qala al faqih abu layl asamurkandi rahimahullah manan du ay pena ya aw man amila al hasana gwani do kai ziwa min gabu ba ko ku ibada bu kalam munna ne dawale na bamba min nan to ya tadu ila al khawf ila khawfi arba'i asya asai ku ka tamma kan yi ba fushin ki ibada ba kai ibada wana banda ibada ben waji ko banda ibada ibada ben kanda ko banda ibada ibada na gweta hajimi nya ibada bala kun ibada mana zumuna no ge warna ko wale ku so nya ibada na ke bita ba ma ka i ibada bala ke bi saraka bo fu ninga bam ibi ibada bala ke ma karanta bo ibada to adam ma ke bi benya ke mun na jibe nya ke ni ba fu shinan di awar wa khawful qabul in jiba ibada yana mun na na shiga na shi don dalilin mun afin katara ai fakai ba mun na shi ada ke bita hajina zero mun afi kala ke tare maka ga nabiya fu kama na dunna nabbi amma ya ci ai jahannam shi cifin no ku suru wona ta ngama mu amma cifin na dunna ngama yin bi ma gona maka amma ta ma sha ibada na kuma bana mun na shi shine mun yi bare baka ne ga kun ba ba ni ma ai na ngara gala kibin le kai yin ibin yi sawu gon sunna fa ita ku dongo kin yi baka ne mena bi ma ba man kwai gile mun na shi dongo nana na yawa ga mun na da man ci farsa ana tun yi sawu gon dina fa ita ba amma wa mun ta shi gon a ta za mun na da wannan dina difen baka ci farke ko kan gwa ya shi da biya dolo amin ai jinna biya ma dina bi tan kan ai amma amin ga islam ba dole to bin mun na mun na baka tambe ke to li anna allah ta'ala bai kai bin mama ne don mun na kana ci wa a ci ba ci lona musira inna ma yataqabbalu allah min almuttaqin do ibada ke na ban fa mun na ni mun na san mun na shi na mun na wa kana ci wa ta kimi shi ba ebe mun mushriki mun na leba kimi mun na kamiya fa na inna ma yataqabbalu allah min almuttaqin mun na ma qur'an ma do ni mun na san mun na shi wa shi na amma ka don ta iri ni mun na san mun na ba ka ni shi ba mun na leba ibi ibada ba ko kala gwalen wona yi ibi ba kama mun na leba nan nuke din ta diba abuya ga abuya kebe nan du yi ba kina no be be ta maka be bunna mun na bi hajib shiga ba shi iya aisha na ije labe kana ko gongoro ya dai na yi tarsule kun ta na burben tasbaro shi burma ginda wa sunna rotam yaran nan makana mun aw tasbaro dinan ne mun do ka mi ba mun mun wasu da mun wasu na mun kina da wa ibi mun na dinan no be ko gata hajib gongoro ya ni ta biya da nan ta o kai gwaro gwadara le kusha nyana biara nan bi haji bi ka bi ngi na bi ge ko wa mama ka bo kwai aw hutan tana mbi ba ka ba chama haji ba mi ki bi wota ya dan na gwaba atan wo mintoi ta wo na mintoi wo mintoi bene ta wa na haji ba mura ka ka da ba ki duro ni be tuma haji ba ngorbe bi gonta haji ba kan shara ba kai na nyi abur ma dinan ta ga ma na ka dor ma na jifo mun na nji ba bi ta mun na nji ba bi ta na kai gwaba ka ta na amma wo kuna bi shire tebu ni bi haji ka laji ki walaji ni ngeta bura kuna kana baloge bo ko ledo na benge munna bara munna ngo ko tahaji ko yanya na mana mjena le bak mo wala dofo ibi kam bikin kaga na doga na kamin wi mu ka doga da ka mu ka haji doga ba ibi yan ni ku makaw ka ba bo ibi ru munna ngirma aba san tambe bunya ni ngaba na bo ibi wo usi kamu na munna yishile mu ibi tanke atu bo ji makabe ni ta makaya tu ba ibi zo munna ngina ku munna le ku ngwe be la fe ma itu be gwe mollo ma fae ibi zo no le ki ba kwa munna na ya fara bebe iba kala bimba kala ankonyi iba kala le ku ibo le ku lobu talabu le bimi no talla wala ibi le ku na shindu muro tala ile ga ko kun ma doga ba bo doga kun doga na nu maka fo bishi na ni shinna ka fa fara na na ku maka ibi na munna bi ibi na bi lingui kawo wa kana haji bi na yan ba sagala ayya ko mun munna ne dun doko sunna ya so tiriga ka yebo ko munna na doga shi ba tunabi dinu fa yita ba
aye kam ya wallahi ngala ne kam moki ko mun nan dondo ya ko min dama ko jeni latti daga o aye kam ya wan kam moki aye mun nan pe kam awu min ngabe na jena ko awu jin wala ya mun nan pa den na ka wa ya mun na yishi ko mun na ya dogo shi a bi fushi man na wabe amma ya mun na buru kulu mun ka ba.